Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ma ga Allah ya kawo mu a wani sabon shirin mu shahararre mai nishadantarwa, faɗakarwa tare da wa'azantarwa wato mai suna ni da kaina. Ni da kaina shiri ne da ake gabatar da shi da zai zaluko ka zai zaluko ta domin tattaunawa da kai akan abubuwan da ya shafi rayuwarka. To yau ma gashi mu da kuma matashiya mai ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta kane wato tana rarrafe ne. Allah ya ba da sa'a da nasara. Da farko za ki gaya mana sunanki, sannan muna da tambayoyi guda 5 a kanki, Allah ya sa kina da amsoshinsu. Jaruma za ki gaya masu kallon ki sunanki. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hanan Awwal. To ni Shekarar ki nawa? 18. Kike harkar fim ko? Eh, Fim nawa kika? na yi fim ya kai kaman kala 10. Guda 10. Za ki iya gaya mana sunan guda 2 a ciki? Na yi kotun soyayya, na yi gidan bari. A me kika fito? To, kotun soyayya na fito ne a kaman mai shaida haka. Sai da kika bayar a kotu ko a ina? A kotu na bada shaida. Ok, to waye fara sa miki kamara bisa la'akari da shekarunki? Shekarar ki 18, waye fara sa miki kamara? Sunan shi Bala. Bala wa kenan, yadda kina faɗar sunansa masu kallo da saurare za su san wane ne shi wannan Balan. Sai ya rasa labari. Kawai ke da Bala kika san shi? A ina kuka haɗu da shi? Menene alaƙar ki da shi? To, lokacin da ana neman jarumai haka, irin wacce aka sa a ciki ba ta zo ba. Eh, Ina cikin wani skill aka iya faru. eh, Sai wani skill shi aka kenan. eh. Yamma hanya na ce ba da wannan shaida. A gidanku ya aka yi cika da kika fara fim da yadda su da amincewarsu, ko ku ke ma ta katanga kika hauro kika to kika shiga harkar? Ni da ban iyayena da shi. Lokacin da ke ga iyayenki cewa ki fara harkar fim, da wanne siga kika je musu? Shin da kika gaya musu sun yadda ko ba su yadda ba? Ni dai rayuwa ta kusa zan ce. Mama na ta rasu. Hmm, A wurin antina nake. eh, Sai da na nuna wa antina ina son harkar fim. hmm. Ta bani kofar shiga ba da matsala ta yarda. To kin san harka ce wadda ka zo na zo wannan ya zo wannan ya zo gaba daya ana haduwa ne a industry daya ana gabatar da wannan harka gaba daya. To lokacin da yan unguwarku ko yan uwanku ko wata kawanki ko yan uwanki dai gaba daya da suka fara ganin ki a fim ko kuma suka ji labarin cewa kin fara fim, me suka tare ki da shi suka gaya miki? To, ni dai alhamdulillah na samu da kawai na a zuwa kai ina yi. Kowa yana ba ni kofar aiki ci gaba da yi baki yana da zuwa alhamdulillah Allah ya ci. Karatu fa a wanne level kika sa, daga firamare kika sa ko daga secondary? Kin yi secondary? Me yasa baki ci gaba ba? Saboda iyayena ba su da hali. Rashin hali ne yasa kika, ai kuma ga abin har kina da ra'ayin karatu, misali gwamnati tana iya daukar nauyin mutum zai karatunsa zai kawo takardunsa a gani, inda yiwu mutum a kai shi ta gaba da sakandare ai ana kaiwa. To ya ga san akwai hanya ne. Kusan ni ina so in ci gaba, amma har yanzu ina so in ci gaban Allah ya kawo lokacin zan ci gaba. Yanzu kika samu wanda zai biya miki zaki iya hakura da harkar fim? To gaskiya ba zan iya hakura da hakan ba saboda na fara jin daɗin sa. Kin fi son da harkar fim dai a takaice. Ina so in ci gaba da ni kuma ina son ci gaba. Taura ɗaya a baki ɗaya ba zai ba, sai da kika fi abu ɗaya. A'a kin samu wanda Allah ya sa ya ga kukan ki yace zai iya ɗaukar nauyin karatun ki zai biya miki. Zan iya, a'a gaskiya ba na so harkar fim nake so. Gaskiya na fi son na ci harkar. Kina so ki ma ki hau mota, ki babban gida, ba ki Dubai, ba ki America, ba ki wannan ko? Kin fi son ki rike yan kudaden ki. Ana fi son rike 'yan canji na wannan ba zan da zuwa ina yin maula ina ɗan dadin murya ba. To yanzu misali a halin da ake ciki yanzu, bisa kina da ƙananan shekaru. A 'yan fim wanda jarumi ne wanda aka taba aka haɗa ki da shi kuka yi acting da kuma kika taba ganin su ido da ido. To ni dai kusan duk mawaƙi nake haɗuwa da su ba wai fim sosai suke yi ba. Eh, Kusan dai ni kamar yarinyar Isa ya ce. kina waka da Isa a yaje? To dai ina da ɗan mai amshi. Wacce waka wacce kuka yi amshi da ita wacce kina yi masu kallon ki za su yi ita ce? Akwai wata waƙa ne Za ki iya ba mu amshin waka? Muna ji. soyayya ni da kai na fara rayuwata.
da dariya. Haba, mu je ke da sana'ar kuma an tambaye ki kina washe baki kamar anya za ki iya fim din ma kuwa saboda mawaƙi dan fim ba kunya kuma fage ne na faɗin faɗa gashi muna ciki kina ta washe baki ya haka a ranar ba ya fim din ba ce anya kice kin yi har guda 10 anya kin yi da gaske to sai ke mana fa waka nan da masu kallo zai san waka za su ce ke ci kuma ki buɗe murya kenan soyayya ni da kai na kulla ko ba haka kika ce ba haka ne to yanzu misali harka kan takile kin ce kan takile kala kala ne ke kuma musamman wannan naki bangaren wannan salo aka zo miki da shi ba a'a ke ma an baki script din a nan ce ke ce tare mafi din akan a cimma wani buri ko ko ya abin yake waye sunan wanda ya miki kan takile waye sunan wanda ya fara saki a kamera wanda shine wanda ya fara sa miki kamera kuma ke san yanzu lokaci ne gaki kina da yarinta sai dai abin da aka gani kawai ko ba haka ba waye ya fara miki kantakile a hannun harka ko ya hana ki ya ce kake fada ko an tambaye ki a'a in ya hana ki ya ce karki fada kiga shikenan sai mu bar topic din mu koma wani topic din in da ma ya kobe ki ne ya ce karki fada in an tambaye ki ne sai mu ji to fadi wani bawan Allah ne ana ce mai Umar shi ya miki kantakile? Shi ya miki kantakile. Nawa kika bashi? Na bashi 50. Da kuma me? Shikenan. Bai sai miki shawarma da goga ba da kaza? Ko bai ne ya san ya shi mun fiyota guda daya. Da kika je gun? Fiyota ya baki? Ya bani. To, Umar wa? Kunkuru. Umar kunkuru. Shine kantakilen naki ke kuma? Iya kuɗi kika bashi ko kuma wani abu ya shiga tsakani? A'a ya gaya miki ya ce kake faɗa ne. To Umar kunkuru kan takile ka karɓi kuɗin ta 50,000 to Allah ya shirye ka. Sannan kuma ka zo mata da magana da ba shi kenan ba. Kuma kaga wannan harka ne ta masana'anta bai baki sigirin ba ya ce kaza kaza. Ni bai bani ba. To Allah in dai na gira shi a waya sai ya ce mu shirya za a fito wani shooting da ke ce fa jarumar to sai in ji waya ya sa kai ya tafi sai dai in ji labarin ma ya je ya dawo. To Allah ya raba ki da shi. To amin dai. Allah ya raba ki da shi wannan ai ba mutumin arziki bane. Umar kunkuru haka suke to Allah dai ya tsare Allah ya tsare gaba wannan ya riga ya faru. To yanzu misali wani buri kike so ki cimma a wannan harka ta? Ni dai yanzu buri ne ake so in cika akan ina so yanzu in na fara ya kasance duniya ta sani kuma ya kasance na samu wanda zan kyautata wa mutane kuma in kyautata wa iyayena ko da mahaifiyata ba ta rayu ina so da in yi abin da wannan ladan zai fi kabarinta. To Allah ya tabbata Allah ya jikanta da rahama. To yanzu misali a harkar fim gaba ɗayan ta ranka akwai wani jarumi ko wata jaruma da take birge kike kwaikwaya acting ɗinsa? Ni dai kusan zan ce gaskiya ba na kowa na kusan ina wani kaina ba na so Wata shi wani abinci kika fi so ki ci? na fi son shinkafa da wake da salad da tumatir. Sai ku ga kina kalla wake da shinkafa. To yanzu misali idan wani babban producer kina so a sake a fim ɗin labari na su daɗin kowa sai isa so sa alaka ina buƙatar yau a ce wani producer ya ganki ya sake a wannan fim ɗin ko kuma ba kya ra'ayi ki fito ki je ki kare akan kananan producer masu kantakile masu cewa ga script ki karanta ke ce jaruman yadda ga yin mafin kuro yake miki Allah ya yi miki Allah bai bashi dama akan ki ba Allah ya tsare ki to Allah ya kare tsare ki kina da wannan murana akan ki a manyan fina-finai? To ni dai gaskiya burina shi ne yanzu in haɗu da manyan jarumai ya ce kawai in sun gani sai na burge su sani a babban fim ba na son ƙananan fina-finan da take wai ba yadda na iya ne. To amma kin yi tuya fa baki manta da albasa ba kananan fina-finan fa da su ake fara kuma kin ce ba kya son su yanzu kananan producers suka gani za su zaɗin wannan maganar? Ai to ina neman afuwa amma dai gaskiya suna yin kantaki ne har yanzu. Eh. Ƙananan jarumai da kake ganin su sai ta karɓo wa mutane kuɗi kuma su ringa cewa su sa su asiri kuma ba sa su. Kuma su dinga cewa za a yi soyayya ko? Ina son kuma na soyayya ba fata tsakani ga Allah ba ce wani abun ake so a samu a Eh. To yanzu bisa kina da karancin shekaru
ba kowane babban producer ne zai kai ganki ce zai sake a aiki kuma majority kin san harkar nan da sai da tsoro saboda misali ka dauko ƴar mutane yarinya mai ƙananan shekaru ka sa yanzu a zo ana dankara ka a ko cikin san harkar tsaftatacciya ce sai an duba an san waye kai daga ina kake daga ina ka zo shin iyayenka sun yarda da yadda su da amincewarsu shine matsalar yanzu to amma shawara ɗaya zan baki in tunda kice yanzu a wajen mariki yake kike duk wayannan kananan samari za su zo a soyayya za ki iya rubuwa da su iyayenki su kai ki da kanki wannan masana'anta su danka ki amana idan da rabanki sai ki ga Allah sa wani producer ya gani ya saki a wani babban film ko ba haka tunda kina ra'ayi kice ke ba za ki karatu ba kin fi ganewa tunda kin gama daga sakan da iyaka Allah ya amfana ko kin fi son kuɗi na fi son kuɗi amma fa ina son karatun ba zan ba ai tunanin fa kuɗi na ai sai dai fa ki zaɓi ɗaya in kuɗi in fim ne mu ce Allah ya kawo ɗaukaka idan kuɗi ne mu ce Allah ya raba ki da fim in kuma karatu ne mu ce Allah ya baki ilimi mai amfani ki je ki ta karatun ki yadda ya kamata zaɓi ɗaya mai miki addu'a akan abin nan daidai gwargwado shi yasa yanzu kuma gaskiya na zaɓi to Allah ya bada sa'a da nasar Allah ya shige miki gaba ya miki jagora Allah ya tabbatar da alheri a nan muka gintse wannan shahararren shiri nan mai suna ni da kaina wanda tashar Barde Arewa TV su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri mai albarka mai daɗin kallo mai ƙayatarwa da haka jarumi ko jaruma kofa a buɗe take za ka iya kawo kanka za mu iya neman ka da kanmu domin ka zo ka ba mu gudunmawa a wannan shiri mai suna ni da kaina daga ni mai gabatarwa Ahmad Ibrahim Yusuf Kilishi a cikin fim ɗin laure ma sati na gaba